sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyoyin. Shekaru 5 ina sayarwa da mutane mushen kaji, ji wani mazaunin garin Maiduguri mai suna Hassan Ebere. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha tamu, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa da kuma like, ta inda za mu dinga sanar da ku sababbin labarinmu a kowace rana. Yanzu za mu shiga cikin labarin kai tsaye. Wani mutum mai suna Hassan Ebere ya bayyana yadda ya sayar da mushen kaji sama da 6,000 ga al'ummar jihar Maiduguri tsawon shekaru 5 domin neman kuɗin ciyar da kansa da kuma iyalinsa. Hassan Ebere ya bayyana mana haka ne yayin magana da kamfanin dillancin labarai na nan, bayan jami'an NSDC suka kwamishe shi ranar Juma'a a jihar ta Maiduguri. Yayin da yake bayyanawa, nakan je rafin Gadabul ne bayan gidan talabijin BRTV, inda nake ɗaukar mushen kajin da gidajen gona suka jefar. Nakan sayarwa da al'umma a kowace rana, yayin da ya ƙara da cewa kowane mako nakan ɗauki guda 10 ko fiye da haka, sannan gyara kuma in sayarwa mutane su ci. Kamar yadda kuke gani, kasuwannin da nake sayarwa da mushen kajin su ne kamar haka: kasuwar kifi ta Baga, kasuwar Monday Market, shagunan masu suya da gidajen abinci a cikin gari. 700 zuwa 800 nake sayarwa, amma idan suka kai 'yan kwanaki ban sayar ba, nakan kai gidajen giya a bayan Gomari in sayar da su 200 ko fiye da haka. Sannan Hassan Ebere ya ƙara da cewa shaiɗan ne ya tura ni nake aikata wannan abu, kuma yanzu ina roƙon Allah ya yafe min, kuma su ma mutane su yafe min. Yayin da yanzu haka dai shugaban hukumar NSDC na jihar Borno, Abdullahi Ibrahim, ya ce an danƙe mutumin ne yayin da yake gyaran kajin a bayan gidan talabijin da rediyo na BRTV ranar 14 ga watan Januwari shekara ta 2021, wanda yanzu haka ana nan ana gudanar da bincike domin tabbatar da gaskiyar wannan al'amari. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu ta Hausa Top News. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana like da kuma ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin labarin a kowace rana da zarar mun ɗora. Mun gode.